Alaikum. Walaikum salam. Sunana su da suka zan isa na sunanki. Sunana Fauziya. Fauziya kin kira ni me yake so a miki? Ina so a yi min prank ɗin saurayina ne. Ok bai ki yarda da shi bane? Na yarda da shi wannan. Ok to me sunan shi? Salim. Ok to samun number Salim. Yawwa. To Salim ka shigo komar Fauziya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello? Malam Salim, Na'am, an tashi lafiya gida? lafiya lau. Masha Allah, na san baka gane mai magana ba. Ba ku wannan ba na gani waye. Allah sarki. Yawa muna yin wani program na masoya ne. Yanzu haka a cikin 'yan matanka ina tare da wata budurwarka tana ba mu labarin Salim ɗinta, saurayinta, tana ikirarin kamar ke take so ta aura ma. To shine muka shirya mata kyauta, muna so mu bata in ka gaya mana sunanta. Kuna tare da ita yanzu kenan. Tana ma sauraron ka. Sunanta zan faɗa? Yawwa za mu bata kyauta ne. Rikayya. Na'am? Rikayya. Ni Rikayya kawai nake kulawa, ita nake so nan bikin mu ma ina ganin bai wuce nan da sati ɗaya ba insha Allah. Ok, a takaice kamar ka dai kai kuɗin gai irin aure gurin gidan sarka yake nan? Ina gaya ma biki saura sati ɗaya kana magana an kai kuɗi abu ya zo ai maganar kuɗi ya ƙare ai biki ya matso ai Rikayya ce. Ina da lata wannan kuma gashi ba rikayya bace. Ko ma wace ce ni dai Rikayya kawai nake kulawa, ita nake kauna nake muradi, ko wace ce ma dai ita ta jawo makanta, ni Rikayya kawai nake so mala. Ok to shikenan mun gode. Shikenan ko Rikayya kawai nake so. Amma ka cuce ni, ka yaudare ni, ka wulakanta min rayuwa, ina jiran ka, ashe kai kana da wadda kake so ma ba ni ba. Ba irin abin da bai mun ba. Amma yanzu ga inda abin ya To ashe wanda zuci take so ba shi yake santa ba, wanda rai yake mara da shi a so bai ki haka dozarta ba. Idan so ya rufe ma idanuwa suke san baka gan shi ba, kana babu hanyar da za ka tare shi ba zai ki riskar ka ba. Kitina ba dare ba rana